kuma suna cire mun doya. Hey, ewe, yo zan ci buro ba mutum. Akwai wanda an ci audu mutum ne shine dan iska. Zan ci buro ba shi yau. Ka buro. Ya cire mu doya. Hey. Mu karasa. Amma gargaɗi da nake son maka. Kar ka fara ka shiga gonar dan gwari ka ce ka ci doya. Ka san shi ba shi da haƙuri. Kuma ka sani ba. A radin Allah ka yi kyau da dan gwari. To ne ka kiyaye shi. Wallahi sai ka kiyaye shi. Wallahi na sati doya. To wallahi sai na sati. Ni ne na ga ma. Wallahi ka kiyaye. In ka ƙi shi. Ai baka sani ba. In ga maka auren gaskiya shekaran jiya ko ne ne saka ka gonar dan gwari. Wallahi kai dadi. Da haka nan ma kai kuma wallahi ka gonar ta yi kyau. Wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Wallahi na sato. Oho, ni ya babu ruwana.